A yanzu shugaban ƙasar Rasha Putin a Moscow ya fidda sanarwar gwajin makami mai linzami na nukiliya Biobestnik a yayin da yaƙi da ƙasar Rasha da Ukraine yake ci gaba. Abin lura, wannan rahoto ya kasance labari mafi gaskiya daga abubuwa da manyan jaridun duniya suke wallafawa. Duk abin da aka ji na ambata a cikin wannan rahoto ya kasance jaridar ta wallafa shi, ba ra'ayi na mai wannan shafi ba. Ga cikakken labarin. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fidda sanarwar cewa an kammala gwajin ƙarshe na makami mai linzami wanda yake ɗauke da nukiliya Biobestnik a yayin da yaƙi tsakanin ƙasar ta Rasha da Ukraine yake ci gaba da gudana ba tare da an kawo ƙarshensa wurin warware takaddama ba. Putin ya bayyana wannan jawabi ne a yau Lahadi a fadar mulkinsa da ke Kremlin a yayin ganawa da wasu manyan shugabannin sojoji a fadar mulkin ta ƙasar Rasha. An kammala wannan gwajin makami na ƙarshe cikin nasara, saboda haka yanzu ina mai ba da umarni da a fara shirye-shiryen rundunar dakarun sojin da za ta karɓi wannan makami a cikin ma'ajiyarta, kamar yadda Vladimir Putin ya shaida wa dakarun rundunar sojin na ƙasar tsaro ta Rasha. Putin ya bayyana makamin da kalmar ƙirƙira ta musamman da babu kamarta a faɗin duniya, Biobestnik, makamin da ba shi da iyaka a wajen tashi. Babban hafsan dakarun sojin ƙasar Rasha Valery Gerasimov ya bayyana cewa a cikin gwajin da aka gudanar na makamin a cikin 21 ga watan Oktoba, makamin ya tashi a sama na tsawon sa'o'i 15 tare da yin tafiya a ta akalla kilomita 14,000, inda ya bayyana cewa makamin ba wa iyakacin nisansa ba kenan. Gerasimov ya bayyana cewa makamin Biobestnik wata sabuwar fasaha ce kira ƙasar Rasha wadda za ta baiwa ƙasar Rasha dama wurin kai hare-hare a cibiyoyin makaman nukiliya a ko'ina a faɗin duniya wanda suke da matukar tsari da kuma tsaro. An bayyana cewa wannan makami ne shugaba Putin ya sanar da ci gabansa tun a cikin shekarar 2018, inda ya bayyana cewa makamin zai iya keta kowace iriyar kariyar tsaro ta ƙasar Amurka tare da kai hari a lokacin da aka nufi ko'ina da shi. Shekaru bakwai bayan haka, wannan sanarwa ta zo lokacin da dakarun Rasha ke farin cikin sake samun nasara a cikin yankunan ƙasar Ukraine a cikin yakin da ake gudana a ƙasar da kuma ƙasar ta Rasha. Duk da kasancewar yakin a ɓangare ɗaya ya zo wa ƙasar Rasha a matsayin wani yaƙi mai matuƙar tsada wanda ya wa tattalin arzikin ƙasar Rasha illa sakamakon tarin takunkuman kare tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta da kuma matsin lamba da ƙasashen yamma da kuma ƙasar Amurka. A lokaci guda, tattaunawa tsakanin Kyiv da fadar mulki ta Kremlin ta tsaya cak, duk da kudirin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya sha ɗauka cewa zai sasanta yakin tun a watan Januwari da zarar ya koma fadar White House, sai dai har yanzu wannan kudiri nasa ya ci tura. Sai dai a ranar Asabar shugaba Trump ya yi watsi, inda ya fidda sanarwa cewa ba zai ɓata lokaci gurin sake tattaunawa da shugaban ƙasar Rasha Putin ba, kasancewa tattaunawa da sai gudana a farko ma ba ta haifar da wani ɗa mai ido gurin magance matsalolin yakin ba. A ɓangaren Putin shi kuma ya bayyana cewa ba za mu ɗora ayyukanmu gurin kwanan wata gurin kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, inda ya bayyana cewa ƙasar Rasha tana amfani da dabaru tare da hangen nesa na soji gurin aiwatar da abubuwan da suka ga ya fi dacewa da yanayin tsaro na ƙasarta. A gefe guda kuma, hari da jirage marasa matuƙa ya halaka mutum 3 a babban birnin ƙasar Ukraine wato Kyiv, tare da jikkata waɗansu mutane, inda a ɓangare guda kuma hari daga ƙasar Kyiv mana da ƙasar ta Ukraine ya hallaka mutum 1 tare da raunata wani a cikin ƙasar Rasha. Abin lura, wannan labarai da rahotanni sun kasance mafiya gaskiya daga jaridun ƙasashen duniya suke wallafawa. Duk wani abu da aka ji na furta a cikin wannan labari ya kasance abin da ya zo a jarida, babu wani furici wanda ya danganci mamallakin wannan shafi.